Hello sa, na je ni gidan nan, gidan a buɗe yake, amma babu kowa a ciki, sun gudu. Sai gawar kawai da na je na karanta a ciki sun gudu sun bata. Amma yanzu na samu na jawo kofar na rufe. Yes sa, to ina jiran ka sai ka zo sa. Yawwa. Aha. Zubair, matsala ta riga ta fara tun daga lokacin da ka fara neman yarinya. Kowa ya riga da ya san tsakaninku da bebi, ko ba haka ba, amma ni kaina na yi zaton alaƙa ce ta yau da gobe, mu'amala irin ta soyayya take ƙoƙarin shiga tsakaninka da bebi, ko ba haka ba? Yawwa, so har kuma ta kai ga shaidan ya zo ya shiga zakatanku ko zuciyarka ta je sa ka aikata abin da ba shi ba ne. Ta yarinyar nan bayan da kake ɗauka ba ta ɗauka. Ka nemi baby da ku yi lalata, ko ba haka ba? Wannan abun kuma shi ya jawo har abin nan ya kai da hakan da ba ta yadda ba, kamata yi ka kyale ta ba ka je ka tilasta ta yi abin da ba shi ba. Yanzu ga abin da ije ya jawo, na sani dai ba mistake ne ka zo ka jefa ta cikin matsala har ta kai ga ka ture ta bisa kuskure ta faɗi ta buga kanta kuma Allah ya mata rasuwa. Yanzu yarinyar nan ga wannan yanzu ban san ni yanzu in ka gana koma gida sai dai kawai wani abin dai kai za ka iya zuwa gida tun da lafiya lau, iyayenka ba su san me yake faruwa ba, amma ni ga wadda take cikin gidan mu yanzu kaga dole fitar da ita, mun taho mun barta a ciki. Yanzu kawai dai mu ta ci gaba da tafiyar mu, ba mu sanya rayuwa za ta kaya ba, kuma ga abin da ka zo ka jefa. Na dole tafiyar mu ta rabu. Ta yaya tafiyar mu za ta rabu? Saboda ka san idan jami'an nan yanzu akan me yake. Idan jami'an nan yana kan mu, dole sai mun rabu. Me yasa dole sai mun rabu? Sa. Hello? Wansa? Mun fito. Insha Allah kamar yadda ka umarta mun daura da mara sai mun nemo yaran nan. In Allah ya yarda. Ai ba karamin laifi bane sa. Criminal case ne. A kashi yarinya fa ta fa bata a gida. A cikin gida suka tafi suka bata fa. Wansa. Isa. Wansa. Dan mama. Sa, kofar dan mama. Rank ne kafin a sami an je duk inda suke yaran nan sai mun nemo su. ba matsala labai. Ni abin da nake so da kai, na san ka da shiririta, idan har Allah sa ka yi mun rabu ka tafi da za ka tafi, dan Allah mu dinga communicate, ko ba haka ba? Kaga abin nan kisan nan kusan zan ce kai ne silarsa, amma yana ɗaya daga cikin ɗabi'unka za ka iya ka ma rufe layin da ma za mu dinga waya da kai a tunaninka ko zan tona ma asiri. Zubair, kar ka je ka canja mana a tsari. Shike. Yanzu ka samu 50,000 din saboda da zan samu dinga gudanar da rayuwa kafin abin nan ya saitu. Yanzu kafin mu tafi zan sama 70,000. A gani?
samu kuɗin yanzu. So gashi nan na tura ma 70,000. Okay Tom, ta shigo ma. Okay, thank. Ya kamata yanzu mu hanzarta mu tashi mu tafi. Ya kamata mu tashi mu saboda duk daɗewan da muke a nan gurin ƙara muna cikin matsala ne. Ya kamata mu na za ka je ne? Da Allah fitar da ni dai kawai wajen gari ka gane? Ke wajen gari. Fitar da ni wajen gari. dan Allah daidai ina ke. in kun sauka dan Allah ka kira ni a waya. Zubair zan ƙara. Amma ka canja sim fa abin da na gaya ma fa. Zan canja Ni waya kawai in ka sauka. Da Allah dai ka kula. Bari in je ni ma mota na Fitar da ni wajen gari. Ni waya. Ba matsala. Alo, salamu alaikum. Zubairu. To, alhamdulillah, zan ce na sauka lafiya kalau dai kenan. Wallahi ka ganni nan a wani ƙauye, wai ana ce mar yanka menene? Ga ni dai a cikin garin ban ma kawai ni na ga mun zo za mu wuce na ga garin ya mun kawai na sauka, na ce a sauke ni ana. To ya, kai ka sauka ne ko har yanzu dai kana nan kana ta ƙara dannawa? Ba matsala, yanzu ni ma zan shiga cikin garin in ji yadda za mu yi, ka gane in dan zagaye garin da in ga yadda ya kamata, amma dai wannan abin da ka aikata din ya jefa mu cikin rudani wallahi. Mutum ya tafi bar gidansa ai kaga babu sauki. Ba matsala, shikenan kawai in ka ƙara samu ayi waya. Wannan shine nan sabon layin da na siya, so sai kai saving. Na ga kai har yanzu ma baka canja layi ba. Da Allah ka yi kokari ka yadda wannan layin saboda gab ake da a fara bibiyar mu, ka gane? Kwata-kwata bai da kyan gani bai da daɗin taunawa. Wallahi ba zan biya kuɗin shayin nan ba, karɓa abinka. Wallahi ba zan biya ba. Kuɗin shayin ne zan biya amma kuɗin biredin nan wallahi ba zan biya ba. Tunda na ga alaman ba kwa tausaya mana mu masu yin sayayya, ba za ku je ku dinga nemo kaya masu inganci ba. Wallahi ba zan biya kuɗin shayin nan ba. Allah ba kaga idan kawai tukuru ga tanka ne kai ka biyar. To ya ba za ku dinga sayo biredi masu inganci ba. Wallahi ba zan biya kuɗin shayin nan ba. Allah ba kaga Ha ba kai sai ba. Wallahi mai gida ni ma Wallahi kai wallahi ba zan biya ni ma ba zan biya kuɗin Wallahi ba. wallahi kana cin biredi Wallahi ba zan biya kuɗin. biredi jiddu sa kai mama ya aka yi wai biredi muka ciyo mun biya kuma ga kuɗi kuma ni ma mai kuɗi yani ga kuɗi Kana ji baba biredi nawa da kuɗin nan kana ji baba tsaya ba. kai Baba saurara. sauhi Ya kana ji na dan tsaya baba biredin ba ne biredin ne bai da daɗi ko bai da wani daɗi biredin nan haka yake kawai muna da kuɗin da ya mu biya kawai biredin ne bai da daɗi Baba biredin fa ina kasan dusa haka yake. Kullum muna gaya mai ya gyara ya gyara. kana ba so ka so ka tafi ba idan gidan biredi na ga masa gyara biredi in na ka ki kuma to ba kudin ce fa ne ma ne ga gare ka ya shi da ba da zan ge mai sanar da yadda kayan jiya ne ba za mu yi ba da kana har kutane sun biyar kuɗi ya ba shi kai ka shi kai jinkirin to dakata kai min me Ba akan biredi kuke wannan rigimar ba? To na zo muku da mafita. Kwarai kuwa mun zo muku da mafita. Domin kuwa a matsayinka na mai shayi wanda duk area nan babu kamar sa, ya kamata ka san da gidan biredin AD Hassad.
wannan shine biredin Eddie Hassan ɗaya tamkar da duk. Wannan shine biredin Eddie Hassan? Kwantar da hankalinka zan baka ka taba har ka ci ka ji irinsa. daga gona nake amma ganin biredin nan kudin nan gaba ɗaya ɗaka da waje hike nan mu ce fa ne zan je amma na fasa biredin nan nake so dan da ni da iyaye na muka ci biredin nan ko ba mu ci komai ba ke mun mun ƙini ba yin wa baki ba. Amma baba za a yago min biredin nan ko? A'a ni na 5,000 ni abin hiya a 5,000 yayi. Assalamu alaikum, ina al'ummar Najeriya, to ga romo ya sauka. Domin kuwa Eddie Hassan Special Bread sun ƙara faɗaɗa kasuwancinsu da ma duk zagayen ƙasa baki ɗaya. A Eddie Hassan za ku samu dukkan nau'in kalar biredin da kuke so. Haka kuma a Eddie Hassan Special Bread za ku iya yin odar nau'in kalar kayan da kuke bukata da ishe ku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan ba tare da ɓata lokaci. Sannan muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. Sannan idan ka kawo mutum kamfanin mu ya sai kayan mu kana da naka kasan ma'ana percentage. A Eddie Hassan Special Bread suna inganta kayan su da kuma karrama abokan kasuwanci. Abokan hurɗanmu abun alfaharinmu Eddie Hassan. Babban ofishin mu yana nan a cikin garin Kano, Sharaɗa, wannan Ganduje, layi na 13. Sannan muna da rassa daban-daban a bayan ƙasar. Kada kuma ta Eddie Hassan karshen daɗi. Assalamu alaikum, ina al'ummar garin Sumaila da kewaye to nesa dai ta zo kusa. Gidan biredin Eddie Hassan sun shirya tsaf domin aiki tukuru babu dare babu rana ma'ana 24 hours domin farin cikin al'umma. Eddie Hassan sun garzo zuwa cikin jihar Sumaila sun buɗe sabon branch din su a cikin mazaɓar Magami, sabon gari bakin kasuwa, anguwar Haka Tafi, layi na 2. Ga masu buƙatar biredin Eddie Hassan za ku iya tuntuɓar manajojinsu akan wannan lambobin waya kamar haka. Eddie Hassan biredin da babu kamar sa.